Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a, yau kenan. A'a, Hajiya Shauda. Sannan ka da zuwa. Ya gari? Lafiya kalau. Ya gajiya? Alhamdulillah. Ya gida? Kwana biyu. Saboda Ashe ana ganin ku. wallahi kyauta. Ya kuma na ganka irin wannan shiga. Na burge ki ko? Sosai ma kuwa. Allah sarki Shauda. Shauda na wani Allah. Kin ga wannan hulla? Da wannan kayan. Da wannan takalmin da kike ganin shi. Da fada sarauniyar Ingila. Ai, Wannan hullan jirgin shi daban. Wannan kayan jirgin su daban. Haka takalmin daban. Wato wanda ya mun sanadin wannan kayan aminin kawuna ne abba gida gida. Ya kawo mun wannan daga fadar sarauniyar Ingila. Kuma albishirin ki. Ya ce in gaya miki cewa bikin ma jirgin sama za shi. kai a jirgin sama. Allah. Ce za mu kwato yan Ai kallo. za yi abin da ba taɓa yi ba karkara. Ka fa san ba ban taba hawa jirgin sama ba. To wannan karan zaki hau. Da gaske? Ai na fi kowa farin ciki. Amma dai na ga kamar wannan kayan da shi na ga su Ibro suna fita a yi. Eh mana. Wannan kayan daga fadar shugaba. Wannan ganin shi a takalmin ƙasa ba ai na ga kamar fulanuka ne suke zuwa kiwo da shi. Eh? Ashe haka kake? Ka zo kana ta wani zuba min ƙarya ka debo kafa ka zo kana ta min ƙarya a nan? Wato ma ƙarya na miki. Ƙarya ne mana. Wani abin arziki ka zo da shi. To da ni da ke waye makareci. Wallahi ka fi ni ƙarya. Ka zo kana ta faman zuba ni a jiki da ƙarya ka ce wai duk garin nan ba wanda ta kai ni ƙarya. Ai kai ne babban maƙaryaci. Ki za ki dana ma hankali. Da na zo ai ba abin da na gaya ma na ƙarya kai ne kake ta faman zuba ni a jiki. Kuma ma bari in gaya maka auren an fasa. Tunda ka ɗebo kafa ka zo Aikin banza. aikin banza. Ke da taimaka miki zan yi. Me abin taimako a A nan? irin wannan gidan. Barai ma kuwa irin wannan gidan amma an fasa auren ba za a yi da kai ba makarancin banza makarancin wofi ni kaga tafiya. Ke da za a taimaka miki wannan gidan ma za a rushe wani a ɗauko daga fadar sarauniyar Ingila za a sa muku wani. An zo ana ce an fasa aure aikin banza aikin wofi. Idan ma kika tafi zan je in samu wata wanda ta fi ki. Yar babban gida. Mu za a daina mana hankali a garin nan. Ka je.